an yi haɗa an yi alkawali da mu an ce a haɗa kai amma ko muna wa'azi mu soki ɗariƙa. Kaga wannan jahilci ne, dan ba wanda muka alkawali shi cewa ba za mu soki ɗariƙa ko bid'a ba. Ko a mafarki ne wannan alkawalin in na farka zan yi istighfari dan na san billahi na rantsa da Allah in na farka sai na yi istighfari. Me wace aka yi kenan, babu da'awar kenan. Magana ce ta mun haɗu akan musulunci mu duka, wani arne zai zo ya rusa musulunci, Obasanjo ko waninsa za mu haɗu da ku don mu rushe wannan arna. Ba shi ke nuna in ka kuskure na ka kyale da ba, ni in ka kuskure na ka rufa mun asiri Allah ya isa ban yafe maka ba. Ni kan naga kuskuren ka kuma ka fito da shi kayi da'awa sai na faɗa, ba abin da zai sa in yi shiru. Shine adalci. Sahabbai sun fi kowa haɗin kai, amma ba sa yawa juna wa'azi, ba sa faɗakar da juna, ba sa kuskuren da juna, wane ce wane kuskure kai gurgurdan yadda kowa ya fahimta. To wai waɗansu munafikai wai sun suke wai a haɗa kai, a haɗa kai shine to a daina sukar juna. Wannan ya zama munafunci, haɗin baki kenan ba haɗin kai ba. Haɗin kai a mayar da Qur'ani da hadisi shine abin bai, kowa rushe ɗariƙarsa kuma mu rushe kungiya. Qur'ani hadisi maganganun sahabbai maganganun tabi'ai an yi mai, amma matukar wani na ɗariƙarsa, matukar wani na tasa, matukar na wasa, ko kun ce kun haɗa kai ƙarya kuke, kun haɗa baki ne. Wato menene sai ku shiga ɗakin mutum sai ku fito ku ce a ce an haɗa kai, kaga haɗin baki ne. Kun je su kun haɗo baki don ku faɗa mabiya an haɗa kai, amma fa ƙarya